Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi installing VS Code a cikin system ɗinku, ma'ana laptop ko kuma in ce PC personal computer. So kun ga da fari za ku zo browser ɗinku sai kai searching VS Code a browser. So kamar yadda kuke gani ga link nan na farko an ce Visual Studio Code, aka sa code editor response. So ina iya in clicking ɗin shi ko kuma in ce install VS Studio on Windows. Let me check the first one. So kamar yadda kuke gani ga nan aka ce min download for Windows, so zan yi clicking. So aka ce min thanks for downloading VS Code. Already yanzu zai fara downloading kamar yadda kuke gani ga shi nan ya wuce. Idan na je downloads ɗina, ga nan yana downloading. So sometimes idan kana da laptop idan kai downloading nan ƙasa ne kake gani, so za ka jira ya gama downloading sai ka installing ɗin shi. Yanzu za mu yi haƙuri ya gama sai mu yi installing ɗin shi insha Allah. So kamar yadda kuke gani ga shi ya gama downloading, zan taɓa shi. Sai in jira ya buɗe. Sometimes yakan je ƙasan browser ɗin, to bai je ba. Yawwa. So kamar yadda kuke gani ga shi nan sai ka karanta wannan terms and conditions ɗin, sai ka yi accepting ɗinsu. Kun ga abin yana kan I do not accept ne, sai ka yi accepting sai ka sa next. Ga inda za a yi installing ɗin shi nan. Sai ka sa next, ka bar shi a default storage inda suka ɗauka. To duk za ka bi a hankali ka karanta wannan ka ga me kake so ka yi adding ko me kake so ka abin. Kun ga nan an sa number one ɗin aka ce create a desktop icon. Idan kana so ya creating maka a wannan desktop icon akan wannan ɗinka na akan laptop ɗinka sai ka taɓa shi. Idan kuma kana so ka yi adding ko kuma open with code option to Windows ga yanan explorer. Idan kana so yanzu dai kana iya ka bar shi nan kawai ka sa next. Za mu sa next sai mu yi finishing, ga yanan yana installing an ce preparing to install. So za mu jira shi ya gama installing. So kamar yadda kuke gani ga nan ya gama installing sai ka clicking finished. Ga shi nan wurin sai ka yi latsa right click ka taɓa shi. Kun ga na taɓa shi da mouse ɗina sai na latsa right click sai in yi pinning ɗin shi. Dan ina so ya tsaya nan don kar ka buɗe setup ɗin next idan ka zo. Kun ga na latsa right click sai kuma in sa pin to toolbar. So zai zanna nan duk sanda na tashi in buɗe shi. So sometimes idan ka dawo cikin apps ɗin ka yi searching kana iya ka buɗe setup ɗin wanda ba zai maka ba. So wannan shi ne yadda ake installing VS Code. Ga shi nan ta sauka cikin ikon Allah ga yanan duk za ka yi amfani da ita. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kun ga yanzu na fita ga shi ya dawo. Kar dai ku manta ku yi amfani da hosting ɗinmu na Abamhost. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah. Akwai discount mai kyau, ku duba ƙasan description ɗin bidiyon nan.